A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya. Na je ni na taimaka, na sha azaba. Daren wuya. Na je ni na agaza, na sha azaba. Daren wuya. Daren. Subhanallah, inna lillahi. Yan sanda. Wallahi su ne na shiga uku. Kin shiga uku ko na shiga uku? Hajiya, na yi aiki na gaji, amma ba zan iya kwantawa in yi bacci ba sakamakon Aisha ba ta gidan nan. Gaskiya ne. To ai Hajiya, aikin gama ya gama. Kawai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya mana da ita cikin gidan nan lafiya. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Ai nayi nadama barin Aisha tafiya gidan bikin nan. To ai Hajiya, aikin gama ya gama. Kawai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya mana da ita cikin gidan nan lafiya. Ka san halin yara, kana tarbiyya ma yaro yana nashi fanɗarewan daban. In ba haka ba irin tarbiyyan da yarinyar nan ta samu a gidan nan da ba haka ba, ka gani? To amma Hajiya, abin da nake gani ya kamata a yi shi ne a sake ɗaura ɗamara zami, mu sake jajircewa, mu ba ta tarbiyya da kulawa fiye da wacce muka bata a baya. Gaskiya ne. Ko da ke mafiya yawan lokaci kana kokarin ya za'i ka dora naka ya haukan hanya, shi kuma alƙalamin kudura yana nasa aikin a kanka. Sai dai idan mutum ya yi duba a bisa abin da shari'a ta dora masa na haƙƙinsa, to in Allah ya so Allah Ubangiji zai taimake shi har ya ga ya cimma nasara akan abin da ya yi ba. Allah ya taimake mu. Amin. Bawan Allah, me yasa da 'yan sanda suka tambaye ka, ka ce masu wai ni matar ka ce? Ƙarya babu kyau, amma a wannan gaban dole ne za mu yi shi saboda mu kubuta. Saboda dukkan mu muna da uzuri mai ƙarfi a gaban mu. Haka ne. Ubangiji Allah ya kai mu gida lafiya.
Ya kamata ka kawo magungunan muna buƙatar su da gaggawa. To sai ka ƙara su. Bawan Allah lafiya? Wallahi ina ganin motar nan babu mai. Amma ina ganin ba zan rasa masu black market nan kusa ba. Allah ki dan jira ni bari in je zo. To shikenan, amma dan Allah kai sauri. Don wallahi tsoron nan gurin da ke ji. Kada ki damu, yanzu nan dan dawo. Baiwar Allah. Ga na da. Alhamdulillah. Warin zuwa mai din sai mu tafi ko? Yawa alhamdulillah. Da Allah kai sauri yau ba gurin nan. Hello? Ya kamata ka kawo magungunan muna buƙatar su da gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor yanzu nan zan zo. To sai ka ƙara su. Me ya faru? Ya cikin baban? To da sauki dai amma akwai matsala. Nan ne gidanmu. Ok, nan shine gidan naku? Ka taimaki rayuwata. Na ji daɗi sosai. Inda ka faranta min, Ubangiji Allah ya faranta ma kai ma. Amin. Wannan ai ba komai bane. Yi wa kai ne. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. Amin ya Allah. Sai dai gashi za mu rabu ba tare da masanin sunan juna ba. Ni sunana Aisha.
suna na Zayya. Masha Allah. To na gode. Sai mun kara. Insha Allah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Haba Aisha, ya sake mana haka? Ki duba lokaci ba. Duk kin daga mana hankali? Umma, don girman Allah ku yi haƙuri. Ban san zan ɓata lokaci a gurin bikin na haka ba. Inda na san zan ɓata lokaci, da wallahi da ba zan je ba. Don Allah ku yi haƙuri. Baban ki ki ba haƙuri ba ni ba. Abbana, don girman Allah baka yaƙuri ka gafarce ni. Wallahi ba san zan ɓata lokaci a gurin bikin da haka ba. Inda na sani da wallahi ba abin da sai kai ne. Don girman Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka yaƙuri. Wayo Allah na shiga ku. Ta Hassan ya fiwa kaina. Tunda nake amfani ban taɓa ganin ɓacin kama haka sai a kaina. Fadan Allah ya haƙuri. Kinga tashi. Wani abu ne dukkan zama mara ya bata min rai. Ba dalilin zuwanki wajen biki ba ne. Ki share hawayenki. Abinda nake son sani kin ci abinci. To ji kike kwanta. Ajiya dare ya yi kuma. Allah ya kyauta.
Zayan. Abba ina wuni? Lafiya alhamdulillah. Yanzu na je gida aka ce mun kana nema na kana masallaci shi ne ce bari zo in same ka. Lallai dama na yi tsammanin zuwanka. To rishin ganin ka da baka zo a lokacin da na yi tsammanin ka ba na fara askar. Wallahi Abba wato da nake hanyar dawa ne daga kasuwa to sai na haɗu da wata mata mai ciki shine na taimaka mata da kai ta asibiti to dalilin da yasa kenan ban iso da wuri ba. Lallai wannan abin da kai ka kyauta na kuma ji daɗi. Ka san abin da ke jefa mu cikin fitintinu Zayan? Ba komai bane banda rashin taimakon juna. Daga kai sai kai, daga naka sai naka. Abinda nake so da kai wannan hali ne mai kyau. Daga yanzu duk inda ka samu kanka ka haɗu da duk mai bukatan taimako ka taimake shi gwargwadon iyawanka. Wannan shine abin da nake bukatan ka da shi. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Doktor, ya haka? Yana kan lulube masa fiska doktor. Kai shiru baka ce komai ba doktor. Zayan, sai dai kai hakuri. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. Abba.